sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu na furen juji. Sai ku kasance da ni domin ci gaban labarin. Ya iso cikin dare don haka gidansa Anty Dije ya nufa don ya kai mata tsaraba duk da yana jin yunwa sosai. Gashi yanzu inda yana kwanta gora sai abincin gidan Anty Dije yake iya ci. Saboda akwai yardar da ya yi da matar. Dan daidai da rana ɗaya bata taɓa nuna mai kyama ba, kamar yadda fa ya fahimci cewa sauran musulmai na yi mai da nuna ƙyanƙyami. A falon gidan ya same su gaba ɗaya suna kallon wani series film na Indiya cikin murna da ɗauki. Duk wanda ke falon ya tare shi, banda Maryam wacce ke kwance saman doguwar kujera tana kallo. A lokacin Anty Dije ta ce, "Oyoyo da bakin dare, shine baka faɗa mana cewa kana hanya ba Joseph?" Ya yar dariya ya ce, "Tafiyan haka ta zo min wallahi anti, kawai yau naji ina son shigowa kwanta gora ne." Bayan sun gaisa, Aslam yana makala a jikin shi tun shigowar shi. Ya dan kalla anti ya ce, "A tura yara su kwaso muku kaya a but ko?" Inda Maryam take kwance anti ta kalla ta ce, "Maryam tashi mana ki tafi ku kwaso." A cikin zobaro baki ta kicin da fuskar ta ce a shagwabe, "Sannu." Ba tare da ta jira amsar shi ba ta wuce tana kokarin daura dan kwalinta akai. Har ta kai kusan kofa ta ce, "A buɗe but ɗin yake ne?" Ki kawai ya miƙo mata ba tare da yin magana ba, don ko banza dama shi tsadar magana gare shi. Tsadar magana gare shi. Ta yi gaba tana turo baki tana zumbure-zumbure. Har ta kai bakin kofa sai Anty Dije ta ce, "Idan fa biki iya ba, kada ki mai barna Maryam." Wucewa kawai ce don takaicin da take ji. Kaya ne shaƙi a but ɗin irin tsarabar ƙasar da yake garin da yake. Maryam tun da ta samu da taimakon yara aka gama kwasan kayan, ko ƙara juyowa hanyar falon ba ta yi ba, kawai ta shige kicin abinta. Ya ɗan kai wani lokaci suna hira da Anty Dije sannan ya mata sallama ya tafi, inda Aslam ya samu su kuka sosai wai sai ya bi shi. Sai bayan tafiyar shi ne Anty Dije take wa Maryam faɗa akan irin yadda take nuna wa Joseph ɗin. Anty Dijen ta ce da ita, abin da yasa take jan shi a jiki ɗayan biyu ne. Na farko dai ko Allah zai sa ya gane gaskiya. Jin haka sai da Maryam ta ɗan ɗaga ido ta kalli anti ɗin. Ta ce, "A haka anti, ki ga mutum ƙasungumin arne haka har kike ganin cewa zai iya tuba? Maryam kina ku da tunani? Akwai abin da ya fi ƙarfin Allah ne Maryam? Kin ga kuma na biyu yadda yake ra'ayin yaran nan kamar wasu jinin shi. Duk saboda Aslam ya zo mana. Kin ga ko ba daɗi in dinga nuna mai tsana ko kyama a fili. To yanzu yaya zaki da wannan kayan da ya kawo muku? Dan dai ni gaskiya ba zan iya cin komai na kafiri ba." Anty Dije ta rasa abin da za ta ce wa 'yar uwan nata, wacce ga ta 'yar ƙarama sai shegiyar aƙida kamar wata malama. Washe gari tun da safe Joseph ya nufi gidan su Jibril don gaida mahaifin Jibril ɗin. Yadda yake zaton abin ya fi nan, don duk dattijan yara mai yayi baki sosai. Sun daɗe zaune a ɗakin baban Jibril ɗin. Da zai tafi ya bashi 50 ya ce a sai mai lemo. Sam ya karɓar kuɗin, sai da ƙyar ya karɓi kuɗin. Da farko Joseph ya zata ko bai son abin hannun shi ne, sai da dattijan ya ce mai ya rage sun yi yawa ya bashi ko kaɗan ne. Ya ce, "Baba, lemo kawai za a sai ma ka sha." Bayan fitar su waje ne Joseph ɗin ke cewa Jibril, "Yanzu me ake ciki akan zancen?" Nan dai Jibril ya shaida mai cewa kotu ta ce mutumin ya biya shi nan da zuwa ƙarshen shekara. Joseph ya ce, "Har lokacin ba tafi aikin ba kenan?" Jibril ya ce, "Kai haba, har wasu na shirin zuwa ma a lokacin." "Kai haba impossible," inji Joseph. "Gaskiya a san yadda za a yi mu samu baba su tafi wannan shekaran." Jibril ya ce, "Yaya za mu mai, tunda duk ɗan abin da ke gaba ba shine ya haɗa ya biya musu." Joseph da ke ƙoƙarin buɗe mota ya ce ma Jibril, "A ina za a samu kujerar ne?" Mamaki ƙarara a fuskar Jibril ya ce, "Kai ba fa maganar wasa bane man, kuɗin mutum 3 baba ya biya fa." Joseph ya ce, "And so what? In dai har za mu samu ai sai su tafi." Murna Jibril zai yi ko kuma me, sai dai kuma a zuciyar shi yana tunanin in har mahaifinsu zai yarda da zuwa Makka da kuɗin Joseph. Don haka ba ɓata lokaci suka shiga cigiyar kujerar Makka. Sai da ƙyar aka samu a wani local government kusa da Kwantagora, Magama local government. Sai dai an musu ƙarin kuɗi sosai a kai, amma haka ya juye musu ya biya don dai kawai yadda yake jin kada a wuce baban Jibril bai samu zuwa aikin hajji ba kamar yadda ya niyya. Maganar na zuwa gurin baba aiko baba ya ce san ba da shi za a yi wannan aikin ba. Ina zai tafi aikin hajji da kuɗin kafiri? Da tambaya da komai malamai suka ce ya halatta su tafi,
tunda shi ya ga dama ya ba su kuɗin shi kyauta. Wannan tafiyan na mahaifin Jibril da Joseph ya bada kuɗin zuwa Saudiya ya jawo cece-kuce sosai a cikin gari, har ta kai waɗanda ba su san shi ba yanzu sun fara samun labarin shi. Da shi aka yi komai har zuwa rakiyar su Airport Amina inda za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki. Wannan abin ya ba wa Joseph mamaki sosai don tun anan sun fara ibada. Daga can ya wuce zuwa Abuja gurin zancen business ɗin da suke so su fara haɗawa. Wannan tafiyar tamkar dan Jibril aka yi dan ita ce silar samuwar aikin Jibril din. An ba shi in charge na supplying din duk wani shinkafa da man gyada da za a shigo da shi daga wata ƙasa zuwa ƙasar Arewa da kewayenta kamar su Kamaru, Chad da Niger. Ba karamin samun sa'ar wannan nasarar ba dan mutane da dama sun yi ta korafi a kai. Wannan abin yawa mutane da yawa daɗi saboda Jibril mutum ne mai taimakon na ƙasa da shi sosai. Lokacin tafiyar su Joseph da kakar shi yayi, kawai sai ji Mr. Emma ya cewa Joseph ya fita tare da ita zuwa Jerusalem. Wannan fitar mutanen ƙauyen suka dinga mamaki cewa tunda ita mai ya ce yaya za ta iya zuwa can wurin bauta. Wannan tafiyar ta ɗaure wa Joseph kai sosai saboda abin da ya gani a can ya bambanta da yadda suke gudanar da ta nasu addinin ana. Saboda sai ya ga cewa ai duk kusan al'adun da ake yi a can kamar al'adar musulman Najeriya ce da sauran duniya, hatta da alwala idan baka yi ba za a bari ka shiga cikin masallacin ba. Abubuwa da dama ya gani a can. Sai kuma ya ga cewa ai har da musulmai daga wasu kasashe suna zuwa yin bauta a cikin wannan masallaci mai tsohon tarihi wato masallacin Baitul Maqdis. Ya dawo gida zuciyarsa fam da tunani kala-kala a cikinsa. Kakan shi mai suna Chioma tun a can ta dinga wani irin kuka na farin ciki tana sa mai albarka. Addu'an gamawa da duniya lafiya ta dinga mai a ciki ta sako zancen da ake mata zargi da shi tana mai cewa ta gode wa Allah da jikan ta zama abin kwatance a cikin jama'ar su har ya fidda ita daga zargin mutane cikin wani irin magana kamar waka. Joseph da ke zaune yana kallon ta a cikin dan gurin shan iska da suka tsaya a wani airport, yana sanye da wani katuwar rigar sanyi a jikin shi. Ya taso daga inda yake zaune tun fara maganar ta ya rungume ta a jikin shi da maganganun da take faɗa sun ratsa mai zuciya sosai a lokacin. Tunanin mahaifiyar shi wacce a yanzu ba ta da rai ya fara ji, dama a ce tana rayuwa ne da yanzu suna tare da ita a wannan guri, saboda ya sha tayawa mahaifin shi cewa su zo wannan gurin ziyara amma sai Mr. Emma din ya ce bai son abin wahala shi. Wasu hawaye masu ɗumi suka silalo mai daga ido zuwa ƙasan fuskar shi. Yana jin mutuwar uwarsu kamar yanzu ne abin ya faru, mata mai haƙuri da sanin ya kamata. Dan yana da wayan shi irin yadda mahaifin shi ya dinga wahal da ita a lokacin zaman su. Jin hawayen Joseph na ɗiga mata a wuya yasa 'yar tsohuwar ɗagawa cikin jikin shi ta dubi fuskar shi tace, "Joseph my child, don't cry please." Ƙara riƙe kakan yashi yayi saboda yadda yake ji a zuciyar shi babu daɗi. Sun kai wani lokaci a haka sannan ya ja ta da ƙyar zuwa wurin da kayansu yake gefen wasu kujeru da aka tanadar wa matafiya. Sun iso gida Najeriya cikin farin ciki da walwala a zukatansu saboda sun tafi inda kowane ɗan addinin Kirista ke burin zuwa. Ta Abuja suka sauka, don haka yasa wani abokin shi ya kwaso su daga airport zuwa gidan shi da yake sauka a Abuja idan ya zo, sai da ya huta sannan ya kira Kebi yana shaida mai cewa sun dawo shi da kakar shi. Kwanan su biyu abokanan shi suna ta zuwa yi mai barka da dawowa. Tun wannan tafiyar tasu Joseph ya sa wa ran shi cewa ba zai ƙara barin wannan 'yar tsohuwar kakar tashi cikin wahala ba saboda tana buƙatar hutu a rayuwarta yanzu. Kwantagora suka nufa daga Abuja inda tsohuwa Chioma bata so haka ba dan dai ita tana so ta koma gida ne. Dan yanzu ba ta son wani alaka ya hada ta da mahaifinsu Joseph tun da ya iya raba ta da 'ya'yan diyarta, in ba dan Allah ya bata jika mai albarka ba wanda ya san darajarta. Sai bayan tafiyar Joseph Jerusalem ne labari ya iso ga mahaifin shi irin taimakon da ya yi wa Jibril again. Abin ta kai shi har da hawan jinin shi ya tashi. Ko 'yan uwan Emma Ibo sun san shi mutum ne wanda baya son taimakawa na ƙasa da shi. Cikin dare suka isa don tun a hanya suka yi waya da Samuel, dan Samuel yake shaida mai abin da ya faru a cike da rashin son taimakon da mahaifin shi bai san yana yi ya iso fam a zuciyar shi. Murna sosai 'yan uwan shi suka yi da ganin kakarsu wacce tun suna ƙanana sosai rabon da su ganta. Mr. Emma yana dawowa church gurin service ɗin dare arba da wannan tsohuwar, duk shi ba wai wani girmamawar shi ta yi ba sosai. Duk da shi ba wani girmar shi ta yi ba sosai, nan da nan annurin fuskar shi ya gushe mai, da ƙyar ya iya controlling ɗin zuciyar shi. A nutse Joseph ya fito daga ɗakin shi don zuwa taryan baban shi, a fasace yake karɓa mai gaisuwarsa, inda ya fara mai sababi na rashin bin umarnin shi da Joseph ɗin bai yi ba.
ya ce, saboda kaga yanzu kana cin gashin kanka shi yasa ban isa maka doka ka ba, ka faɗa min me hujjarka na taimakawa yaran Hausawa kuma musulmai. Joseph, har in ba za ka daina hulɗa da waɗannan mutanen ba, ina wani ɗinka ka daina shigowa Kwantagora please. Joseph wanda kanshi ke duke tunda mahaifin nashi ya fara faɗa, ya ɗago a hankali ya fara magana cikin nutsuwar nan tashi ya ce, dole in taimaka musu baba, saboda sun min abin da ya fi haka a lokacin da nake buƙatar haka. Rai ɓace Mr. Emma ya ɗaga kai cikin mamakin kalaman ɗanshi ya ce, kana nufin cewa ba za ka iya rabuwa da su ba kenan? Shiru ya yi mai, wannan karan yana dai sauraron shi kawai. Barin falon ya yi, saboda ya san cewa yanzu wani zafi ba zai lankwasa Joseph ɗin ba. Aisha ta yi farin ciki sosai da jin cewa Joseph yana gari, dan tun cikin dare ya kira ta yake shaida mata cewa ya shigo. Ta san cewa ita kan kakanta ta yanke saƙa kenan, dan ba ƙaramin abu take samun wurin shi ba. Duk da dai iyakarta da shi kawai 'yan wasanni kuma ba wani mai yawa ba, sosai ta shirya ma wannan zuwan nashi saboda tana da buƙata akan shi da yawa. Shi kwatin safe ya fita zuwa wani ƙauye shi da Kebi dan yana gari, basu dawo ba sai zuwa dare suka iso garin. Bayan ya wanka ya shirya zuwa cikin gari domin ganin little friend ɗin shi wanda kusan koyaushe yana tuna yaron. Haka kawai son Aslam ya shiga zuciyar shi. Tsaraba sosai ya kama Aunty Dije da yaranta, dan gaskiya sai da Aunty Dije ta kasa yin godiya. Ita kanta Aunty wasu materials masu kyau da tsada ya sako mata ciki tare da dogayen riguna. Islam tana gama ganin kayan ta ce, ina na little mommy ɗinmu? Da sauri Aunty Dije ta ce mata, ai nawa tare da nata ne za mu raba. Wani kallo Maryam da ke ƙoƙarin buɗe fridge a lokacin dan ta ɗebo kayan miya ta yi, kai ta girgiza wa Aunty ta ce a nutse, na yafe, ni kam gaskiya ban so. Islam ta zo har inda take gaban fridge ta ce, kina so mana little mommy, ba ke kika ce mama ta saya miki anko ba? Hannun yarinyar Maryam ta haɗo guri guda ta ce, Islam na gode ban so na ce miki. Aunty ce ta ce, ke kyale ta za ta karɓa ai wasa take. Cikin mamakin maganar Aunty Dije ta ɗago kai ta kalle ta da niyyar magana, sai kuma ta yi shiru kawai don irin kallon ki shiga taitayinki da Aunty ta yi mata a lokacin. Aslam ne ya ce, mama don ba a siyo mata nata bane wai ba ta so ko? Na ce muku ba na so kawai simple, ta faɗi a nutse daidai lokacin da take ƙoƙarin barin gurin. A hankali ya bi ta da kallon mamaki saboda sai yanzu ya fara sanin tsana ƙarara a idon wannan yarinyar. Ya rasa dalilin wannan tsanar da 'yar ƙaramar yarinya ke mishi haka. Bayan tafiyar shi Aunty ta ma Maryam faɗa sosai, har ta kai Maryam ɗin yin kuka dan dai ita a gaskiya ba ta ra'ayin wannan mu'amalar da su Aunty ke yi da wannan arnan sam. Washe gari Maryam na tsakar gida zaune da farantin shinkafa akan cinyarta tana gyarawa, tana raira ƙira'arta a hankali. Joseph ya sallama, suka shigo tare da Aisha wacce ta yi kwalliya cikin wasu haɗaɗɗun riga da siket masu kyau. Kallo guda ta yi musu ta kau da kai gefe guda don ba ta son ƙara ɗaga kai. A hankali ta ce musu ba ta nan, amma ta ce idan ka zo ga abinci a falo. Daga haka bata ƙara wani zance ba sai ƙoƙarin ci gaba da aikin gabanta ta yi kawai. Aisha ce cikin magana kamar raɗa ta ce, wannan yarinyar na lura ba ta da kirki wallahi. Ji yadda take wa mutane magana wani iri kamar tana jin warin su. Bai ce mata komai ba, asali ma kamar bai ji ta ba. Kebi ne ya sallama sosai irin ta musulunci, duk da ba wai ta sake mai fuska bane, amma dai ta karɓa mai cikin girmamawa da nuna kula. Daga inda take tana jin suna hira akan wani guy wanda cikinsu yake sai da yanzu mahaifin shi bai bari yana bin su sosai, wai yana zuwa aiki a gonar mahaifin shi koyaushe. Joseph ne ke cewa, gaskiya Umar na ban tausayi, dan ranan da na gan shi ba za ka ce ya taɓa riƙe biro ba a rayuwar shi. Kebi ya ce, Umar ɗin ai ya ce zai zo zuwa anjima dan yana son ku haɗu da shi. Cikin ɗan lokacin Jibril ya suna a cikin gari, wurin 'yan kasuwa da sauran manyan mutane. Dan Jibril mutum ne wanda ya iya business sosai da jama'a, ga kuma tausayi da sanin ya kamata akan harkokin shi, musamman da yake yana ƙara samun taimako daga wurin ubangidan nashi a asirce, ta yadda mutane ba za su iya gane cewa business ɗin shi bane, sai dai su ɗauka na kamfani ne kawai. Joseph ya koma gurin wannan matar, abokiyar mahaifiyar shi mai manja, inda yake sa ana kawo mata kayan masarufi tana sayarwa, tana ba ma talakawa cikin sauƙi da rahusa, ta yadda talaka ba zai yi mugun wahala ba sosai wurin samun abinci. Tuni sunansu ya fara fice ga al'umma, tun mutane suna zargin su har aka gane cewa business ne suke yi.
tsantsarsa don ci gaban mutane. Matasa da dama sun samu abin yi yanzu, wanda hakan ya sa Emirate ta ji daɗin zaman Joseph a tare da al'ummarsu. Wani abin sha'awa kuma shine idan ya samu labarin cewa a unguwa suna samun matsalar ruwa ko wuta, sai ya sa a tona musu farkon burtsatsai ko kuma ya sauke musu transformer. Ya siyo motocin noma birjik ya tura ƙauyuka mafi kusa don tallafawa. Dalilin da mutane suka sa mai furen juji kenan, dan dai yanzu 'yan kwamitin su sun na church sun kira shi mitin ya fa irga, amma